Wayo. Wace ce? It's Kawa Piano. Yi nazari malama akan kimshi tunzura kar ki bari zuciyar masoya ta yo damuwa. Mene kuka ce na gana shi kun sa da ido ko dai furcin bakin da ake min ya hau ido. Ku yo nazari malamar ku ce ni bayan jido. Tarbiyya nake bayarwa kar ku yi damuwa. Ido da kan malama kina da ɗabirge ne tarbiyyar da kika yi mana ba wani mai raini don haka na saki raina malama na yi nuni ba na tunani malama za ki bar na a damuwa. Shi dai salo an ce iya sarrafa harshe ne kana ta batu akan ta ne kuwa tuntuni na gane ta soyayyar malama cikin raina dai zane ba tunani in baki malama zan rayuwa. Kai ku tsaya kar ku sa jiki na ya hau yin bari. Kar da kura na ku sa ni na sanya duka ku yi tiri. Ni kan malamar ku ce ban san sa ku haɗari. Dan haka na gargaɗe ku da jan kunnen ku rabuwa. Malama ni dai da ke zanyo soyayya haka ne ma malama da ke zanyo soyayya in kuwa babu ke malama tabbas babu ni to bare ni wanda tuntuni ruhi da ke kamuwa.